Barkwancin ku mutane, ina gaishe ku. Yau na yi wannan bidiyo ga duk wanda yake tambaye shi me ke faruwa a Nijar ne. Ba su ganewa, labaru ya yi yawa, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Amma dai saboda ɗin Nijar nike, na san ƙasa ta me take faruwa, kuma abin da yake mini zahi da duk wani matsalolin da muke ciki zan gaya muku cikin wannan bidiyo. So abu na farko mutane, abin da nake so ku lura shine kudeta a Nijar. Ba yau ba muke kudeta, kuma duk kudeta din da aka yi a Nijar tun da muke, wannan kudeta daban take, saboda babu wani abin da zai sa a yi kudeta a Nijar. Ban mu da matsalar komi. Su menene hujjar su yanzu da suka yi kudeta, suka ce ai muna da maganin tsaro, matsalar tsaro gare mu. To mutane da Allah da Annabi, hankali fa gare mu, mu ba mahaukata bane ba. Su wannan mutanen wanda suke zancen akwai matsalar tsaro, janarori ne ba wai mutane bane banzaye. Su suna ciki. Shi wannan tani wanda yanzu ya yi kudeta a Nijar, ya ɗau wurin Bazum ya zamna shekara 10 ya yi da shugaban ƙasa Muhammadu Isu yana tsaron shi. Yanzu Bazum da ya zo yanzu shekara 2 da wani abu, shekara 3, shi ma nan dai shi ne yake tsaron shi. Shi ne babban sojojin da suke tsaron Palais, gidan president kenan. So mutumin da kai kana tsaka duka abubuwan da aka ɗauka, duk wa'ansu decision da aka ɗauka, duk wani abu da ya kamata a ɗauka a kan tsaron nan, kai wadda kai aka yi wa mutane. To kuma bada wannan an kai lalle abu yana ma zahi. Ai ba ɗaukan president yake da sauƙi ba. Ka je kai ka yaƙi su mutum da kai ma janar ne, kana iya ce a hidda ka daga nan. Wannan abun da yake faruwa yana mun zahi, ba ya ta hebu shi ya je ya yaƙi abun da ya yi mishi sauƙi shine ya ture wannan ya ɗore shi. Babu matsancin tsaro ma mutane, an dai mutum yana da hankali. Ba zan ɗan nan babu abin da bai ba. A Nijar shine president na hari, an ba Tanja ba, wanda ya shiga ƙauyuka yake tara mutane, zai musu explain komi me ke faruwa. Ga matsalolinku, ku ba mu rahotanni akan matsalolinku, komi da komi. Mutum wannan babu abin da bai ba. Ni ba ɗin siyasa bane ba, amma gaskiya ce mutane, kuna ji ko ni ban taɓa ba, ko ƙuri'a ma ban taɓa kaɗa ba tun da nake, kuna ji ko. Amma Nijar ƙasa ta ce, kuma ciki aka yi cikin na girma. So abin da yake muni yana muni zahi mutane. Wannan bidiyo da na yi, dukkan wanda yake da hankali ya lura ya gani, wai ya bar ajiye harkar wani siyasa. Wannan party din an suka ta yi, so party wanda yake zuwa na gaba, wanda zai zo shi zai iya gyara Nijar. Wallahi duk wanda yake faɗin haka ƙarya ne mutane, wallahi ƙarya ne. Mun shiga kudeta, ƙasar mu ba ta da amfani, ba mu san ina muka dosa ba. Kullum dai muna zaman 'yan tasha. Haka ne, saboda ƙasar nan 'yan tasha ne mutane. An kuna son gaskiya ita ce. Mutane manyan mu ba su samu, ƙasar mu ba yanda za ta yi ta ginu. Abin nan yana mini zahi, an ne kuka ma sai ne dariya wallahi mutane. So duk wanda yake da hankali ya lura ya gani, wai ba harkar siyasa ba wannan abu ne wanda zai hallaka mana ƙasa, zai sa mu ci baya. Babu wani alheri akan shi wallahi mutane. So duka 'yan Nijar ko ɗan Najeriya, duk wanda yake jan Hausa da ya ji wannan magana ta, ya duba ya gani wannan abun babu alheri a cikin shi. Kuma yanzu Nijar an sa mana takunkumuka, ga hinan dai bamu san ina muka dosa ba. So fata na guda kaɗai ne ga wannan wanda suka yi ku, lalle an dai sun iya fidda Faransa a cikin ƙasar mu. Wannan kaɗai ne zan iya gyara musu, amma an babu wannan abu a jikinsu, to wallahi bar da su musa mana ƙasa, babu wanda za su. Kuma fidda Faransa ma, Muhammadu Bazum, inda mutane kuna ji, babu abin da bai ba. Hal harkar canza kuɗin na yayi magana a saman shi, zai sa mu hudda sefa, mu sawo kuɗin Afirka, zai sa duka. Ai komi Faransa ma a hankali ake hidda ta. Akwai hanya da za ka bi na hankali, kuma akwai hanya da za ka yi na revolution, kamar irin su Mali, irin su Burkina. To yanzu mu san ba Nijar can muka dosa, ko dai kurin kattan banza ne suka zo suka yi lissahin za su rushe mana ƙasa, ko dai tana musu zahi lalle abin da suke so kurin dan kansu ne, dan iyalinsu, dan mutanensu. An dai dan shi ne suka yi. To mu dai sai dai mu ci Allah wadare. An kuma suna da
abin da ya sama nike kaman gani ba sa iya da faransa ba saboda su da kansu ina tsoro su ci kansu ba su gane juna su da kansu cikin cakwakiya suke yanzu. Allah dai nuna mana abin da za ya faru, amma mutane wannan abin gaskiya babban gani na ni dai ban ga alherin shi ba, sai dai ko kana taka Allah na tashi, tana yiwa ba mu abin da muke tamma bane ba za su kama mana wani abu. Amma me babban matsalar duka tsayin kuraye ne, shine babbar matsalar. Duka tsayin kuraye ne kuma suna cikin mulki da su aka yi komi, kuma suka yi karya suka ce ai president baya kawo tsaro bai kawo komi. Su mutane an muna da hankali, wannan abubuwan duka ni dai a makareta na dauke su, kuma ba mu san ba abin da Allah zai yi, sai da Allah nuna mana.